Allah waye kika yayi nasara ne shugaban mashe badinin kama Allah ne gwamnatin Allah waye kika yayi nasara ne shugaban mashe badinin kama Allah ne gingirim kai nauyi silar sanin Allah na sha zaman kagun nan da rabbana ya fi gauna sannu kai ɗinka da kai ka kai Allah na har gurin da mutanen mu suka san shi wane rabu tattara komai kanan naɗe su taru duka mai da su sawun salatuka jerarru kai talanka su yawan irin isar da ta karu alihi da sahabban sarrafu sa kowanne gaisuwar da na saba nake ta yi a mutunce ku jira ni na mika ta gunguwar me dace wacce kallon 'ya'yanta ma kadai rama ce babu ilimin la'ir gidan gudan Allah ce ya azima tuna lamarin ki sai da manya sai ya danai na cinye banki har na koya Fadima ni ma gara fita ni daga gayya tabbatar min lamarin ki zara ko dan yaya gwamnatin Allah waye kika yayi nasara ne shugaban mashe badinin kama Allah ne Shehana Ahmadin da bai wai gawa jiyali jilanin da ke hani danawa Shehu Barama da bunku ne ake ganewa Usman Fodiya Rabbana ya ƙara kulawa Shehu Malam Awwal da guguwar ka sauka masu kallon banza ku lura karku ya hauka kar batula ta naɗa ku zo ku ce kai sauka na faɗa ku kiyaye a gwamnatin ku guduka Assalamu ala na kusan Allah na Assalamu ala ɗahana cikin Allah na Assalamu ala na ɗan gaban magagin raina kai kaɗan gota isar sadaka ta harshe na kai hakikar manzanmu na faɗa Allah ne zahiri kuma sunansa ne kawai sirri ne in na tona wasu za su gane koma mene to amma mu ce shugaban mu shi din ne gwamnatin Allah waye kika yayi nasara ne shugaban mashe badinin kama Allah ne shi da Allah suka kaji kansu waya haka ne ba daban-daban ba taraya abun nan yake ne kaga Allahu arabu rabba Allah ɗaya ne gashi bawa da ilahu wani falisafi ne ai isa da isa tun a can ake nunawa ɗaya ya iya yin rai ɗayan ya bashi kulawa shi fa annabi zan bashi da sifa ta gazawa baya yin abu da isarsa kuma ya kasa riƙewa annabiyal ummi kai kayo barnai gum in na furta har auliya usai dai sidum zan yi zancen faidan da masu ji ku rike gam gwamnatin rabba ake batu ku ce ni fa annabi sai na rasa yaya zan furta sa in na ce masa Allahu na rage darajarsa in na ce masa bawa ka na yi zancen wasa shi kadai ne a isarsa an faɗa ya amsa gwamnatin Allah waye kika yayi nasara ne shugaban mashe badinin kama Allah ne kai miyo kasa mamudu gwamnatin Allah ne a cikin baɗin shi a shi kawai shi ɗin ne ba ruwa na in ka ji yaya ne zantukan na a kitabu ni fa mai waga ne mai daɗawa magaginsa matsayi sai baba mai mutunta mutuntun ilahu shi ne rabba wai da Allah da ubangidanmu waye babba tambaya ta dan ni a radu ban gane ba je ka sarki sa a yi makarar zance samu aiki kuma sa ilahu bawa kauce jama'a wai waye ya bawa Allah rance kai turka shi uziri sabuzarce ya abokin Allah ubangidan kudurarsa nura gatan lillahi ta kamar mulkinsa sai ya dalkaunu gwani a barka gagara gasa babu Allah
izu sai da kai maganarsa. Gwamnatin Allah wa ya ƙi kai nasara ne, shugaban mashe badanin kama Allah ne. Duk abin da makagin ka zai yi zaka iya shi, kai ko ba komai zaka yi barabu ya yi shi. To anan ma ba akwai batun da zan furta shi, sai yi dalla hanyar da ka buka dora shi. Ni fa manzon Allah ina cikin tawagarka, ƙuri'ata na baka bani ba wani gaka. To da jirgin mu ya tashi ma Madina ya sauka, tabbacin ka da kai ka kana kai ka cika ka. Ka kawo ka kai ka karya gumaka, kai ka ɗauko ka kai ka kakkafa doka, kakkafa ka kasa kai ka kakkashe maƙiyanka, kanka kakakin ka zan kafa na yabaka. Sansanin tsananin tsaruwar tsararru, sansanin sassautar san da sansa ya karu, lura nan naɗa nisan na nasu banda dabaru, ya wakilin Allah da kai da shi kuka jeru. Gwamnatin Allah wa ya ƙi kai nasara ne, shugaban mashe badanin kama Allah ne. Ba halittar ka akai irin sa Adamu bashe, shugaba tashi kai akai kawai ka kasance, kuma ba Allah ne ba kai akwai zaurance, babu shakka kuma shugaban mu kai bawa ne, matsayin Allah kai kake hawa ya baba, sanda kai wani abu ni faɗa ban gane ba, kaya Allahu ya furta shi batu ne babba, to ashe kai sunan ka kai da shi kuka jo ne. Kai buruzi a ilahu ban fa gane haka ba, Rabbu ya nuna da kai da shi ba za a raba ba, kuma ba a ganin ga ka gashi ya haka ba, to ina yake mun ganka shi ko dai ko a ranar mashar da kai fa za a kasantu, babu mamaki tun da kai ka tashi matattu, wai ko anya ba kai kake mu dai rubutu, kai na rantse da ilahu na gano wani abu ne. Gwamnatin Allah wa ya ƙi kai nasara ne, shugaban mashe badanin kama Allah ne. Na ta Allah ya taya kansa ya kiran nan, kuma hannun Allahu mun ji lissafin nan, kana mun ji kusancin ilahun nan, har haɗewar Allah da shi a ƙur'ani ne, da yadda layi da gaba kausai ni na duba, ga da na fata dalla ɗayan cikin da ya karɓa, Rabbu ne ya kusance shi da kan shi faraba, ba fa komai sai Rabbu nan cikar maganan ne. Rabbana shi ne Rabbana ya yi shi da kanshi, ya yi halittu ya kula da su ya ce shi ne shi, Rabbu sai ya yi hikima ya ce wa shi gashi, sai yi durrusunin layi shi ko mai nuni ne, na ji duba kwa gane me nake furtawa, wanga alƙalamin yau akwai abin dubawa, ni nake yi kuwa ko dai ana ganewa, kai mu je gaba baitin kawai zubin Allah ne. Gwamnatin Allah wa ya ƙi kai nasara ne, shugaban mashe badanin kama Allah ne. Shi fa babban girki kawai a barwa manya, wani zancen sai dai ubangida mai gayya, in ana haɗuwa zantukan mu za mu musanya, mu fa kome za mu akan ma'aikin nan ne, zan tsaya ba dan na gaza da yin baitin ba, gwamnatin Allah bai ci in cike ta anan ba, na tsaya ne dan karkuce da ni na kwaba, tun da gundarin zantukan nake sai mene. Shugabana na tuba don makagin raina, ya Rasulallah kai kaɗai nake wa ƙauna, gafirin zambu ka ƙara lullube aibuna, kuma ka yafe mun dan batulu don hasanai ni.